akan inda aka tsaya shine hasken annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo kan wato Hashim sunansa Umarul Ala, sunansa na gaskiya kenan, kuma dan Maka ne kamar inda aka sani, kuma haifaffen Maka ne, kuma Hashim shine wanda mutanen Maka suka yarda da cewar a ɗauki duk wata hidima ta Maka a danka hannun Hashim. Aka ɗauko rawanin annabi Haruna da takalmin annabi Musa, wa'annan guda biyu 'ya'yan Imrana ne, mahaifiyarsu Suwai ba sunanta. Sannan aka ɗauko sanda ta annabi Isa alaihi salatu wassalam, aka ɗauko zoben annabi Sulaimana, aka ɗauko tutan nizari, aka haɗa wa'annan kaya aka bai Hashim, wanda duk wannan kaya suka zauna gunsa to ya zama shugaban Makka. Ta wannan lokaci aka tara wa'annan mutanen Makka suka yarda da cewar Hashim shine shugabansu, aka ɗauki wannan kaya aka danka masa. To Hashim ɗin nan kamar inda aka sani ya yi aure a Makka, kuma ya haifi 'ya'ya guda 6, matansa 3. Daga cikin 'ya'yansa akwai Nazara, akwai Safada, akwai Umara, akwai Sa'atu, akwai Ruqayyatu, akwai Khaladatu, akwai Sha'sa'a a wata ruwaya. Wa'annan su ne 'ya'yan Hashim, aka ce guda 7, aka ce 6. To amma duk da wa'annan 'ya'ya da Hashim ya haifa guda 6, hasken annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana jikinsa bai fita ba. To shi kuma Hashim gashi ya tsufa, amma an ka ganshi kyakkyawa fes saboda hasken manzon Allah ya ratsa jikinsa. Ka san in hasken annabi yana jikin mutum zuke masa tsufa yake, tsufansa baya fitowa, amma da hasken ya rabu da kai sai tsufan ya bayyana a tare da kai. To Hashim haka yi zama gashi babba ya tsufa, amma wannan haske na ma'aiki ya cika jikinsa, saboda haka ya janye wannan tsufa. To Hashim abu ya matsa masa, yaya za a yi wannan haske na jikinsa ya koma kan matarsa dan ta haifa masa ɗa wanda hasken annabi Muhammadu zai koma kan wannan ɗan. To Hashim bai samu wannan ba, abin ya matsa ga Hashim, har ta kai yana ɗawafi yana ƙudurcewa ubangijin Ka'aba ya taimake shi ga ɗansa wanda hasken manzon Allah zai koma kansa. To ta rana ya je kwarin Maka ya kwanta, sai ya jona Hatibi a bayan Ka'aba ya ce, ya Hashim, duk Maka ba yadda za ka aura wannan haske ikoma kanta, sai ka bar Maka ka tafi Yasriba shine Madina. Idan ka je Madina ka tambayi wata 'ya da ake ce mata Salma binta Amru ibn Hudashi ibn Mazini ibn Najjari wa hum ahlul adiyati wal ifati. Hashim ta shiga je ka aure ta. Hashim sai farka, yana farkawa ya duba bayan Ka'aba bai gabe masa. Dora akan inda aka tsaya shine hasken annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo kan wato Hashim sunansa Umarul Ala, sunansa na gaskiya kenan, kuma dan Maka ne kamar inda aka sani, kuma haifaffen Maka ne, kuma Hashim shine wanda mutanen Maka suka yarda da cewar a ɗauki duk wata hidima ta Maka a danka hannun Hashim. Aka ɗauko rawanin annabi Haruna da takalmin annabi Musa, wa'annan guda biyu 'ya'yan Imrana ne, mahaifiyarsu Suwai ba sunanta. Sannan aka ɗauko sanda ta annabi Isa alaihi salatu wassalam, aka ɗauko zoben annabi Sulaimana, aka ɗauko tutan nizari, aka haɗa wa'annan kaya aka bai Hashim, wanda duk wannan kaya suka zauna gunsa to ya zama shugaban Makka. Ta wannan lokaci aka tara waɗannan mutanen Maka suka yarda da cewar Hashim shine shugabansu, aka ɗauki wannan kaya aka danka masa. To Hashim ɗin nan kamar inda aka sani ya yi aure a Maka, kuma ya haifi 'ya'ya guda 6, matansa 3. Daga cikin 'ya'yansa akwai Nazara, akwai Safada, akwai Umara, akwai Sa'atu, akwai Ruqayyatu, akwai Khaladatu, akwai Sha'sa'a a wata ruwaya.
wa'annan su ne 'ya'yan Hashim, aka ce guda 7 aka ce 6. to amma duk da wa'annan 'ya'ya da Hashim ya haifa guda 6, hasken annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana jikinsa bai fita ba. to shi kuma Hashim gashi ya tsufa, amma an ka ganshi kyakkyawa fes saboda hasken manzon Allah ya ratsa jikinsa. ka san in hasken annabi yana jikin mutum zuke masa tsufa yake, tsufansa baya fitowa, amma da hasken ya rabu da kai sai tsufan ya bayyana a tare da kai. to Hashim haka yi zama gashi babba ya tsufa, amma wannan haske na ma'aiki ya cika jikinsa, saboda haka ya janye wannan tsufa. to Hashim abu ya matsa masa, yaya za a yi wannan haske na jikinsa ya koma kan matarsa dan ta haifa masa ɗa wanda hasken annabi Muhammadu zai koma kan wannan ɗan. to Hashim bai samu wannan ba, abin ya matsa ga Hashim, har ta kai yana ɗawafi yana ƙudurcewa ubangijin Ka'aba ya taimake shi ga ɗansa wanda hasken manzon Allah zai koma kansa. to ta rana ya je kwarin Maka ya kwanta, sai ya ji wani hatifi a bayan Ka'aba ya ce, ya Hashim, duk Maka ba yadda za ka aura wannan haske i koma kanta, sai ka bar Maka ka tafi Yasriba shine Madina. idan ka je Madina ka tambayi wata 'ya da ake ce mata Salma binta Amru ibn Hudashi ibn Mazini ibn Najjari wa hum ahlul adiyati wal ifafi. Hashim ta shiga je ka aure ta. Hashim sai farka, yana farkawa i duba bayan Ka'aba bai ga